sunana Muhammadu Sanusi Mahamudu. Muhammadu Sanusi Mahmud. Makaranta Allah ya kafa ta, ni ne na kafa ta. Farkon kafa makaranta Allah ne ya kafa ta, ni ne. Kuma bayan rasuwar firimiya da shekara 2 shine ta zauna sosai har zuwa yau. Ka fahimta aiko? Makaranta ka ce daga inda aka taho har zuwa nan. To na yi karatu kasa Hadeja, na yi zamana na Gashiwa, na yi a Kudu, na yi kuma dai a Fataskun, na yi a Bauchi, na yi a Gombe, ko kaɗan dai daga ciki kenan. Kuma har Allah ya zai zaunar da ni a nan shekaru da dama. Muna aiki da a takaice inda ina nan wannan makaranta har aka jiwon mulkin sardauna a gani. To muna nan muna ci gaba da yi, muna ci gaba da yi a takaice dai. Wannan makaranta sama da shekara 50 yanzu. Akwai wanda sun samu karatun da dama sun tafi sun yi yayaye da yawa. Saboda haka abin da yake akwai kenan har ya zuwa yau, kuma nan muna ci gaba da yi. Wannan gwamnati ta taso ta zo ta ce ga yadda take so, ce to in ta sheba wata kuma ta zo, haka dai ake ta yi har ya zuwa yanzu. Yadda muka yi tsarin karatu zama ne irin na tsangaya da lakkoki da makaranta da ake zuwa. Kamar alhamis za a tafi a yau mako, a zo a tara wanda za a yi dinga karatun da shi har ya zuwa wata alhamis ɗin ta dawo. Haka ne idan damuna ta zo kuma to shikenan za a je a bada kowa da gardi da matasa haka titi birai, za a bada gab, kowa ya je sari itace, ko a sa 12 ko a sa 20. In aka sa aka zo aka tara za ka gan shi kamar dala. Saboda damuna ba inda za a je a saro itace, da shi za mu yi ta yin karatu har Allah ya kai mu lokacin kaka ta yi. Shi ne kuma yanayi ne na makaranta alkur'ani. Makaranta ce mai wahala, kuma makaranta ce dama can farkonta tana da wato abubuwa daban-daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ba alkur'anin kansa, kuma shi kansa annabi rasulullahi ya sha fama a cikin Makka tukuna kafin ma alkur'ani ya daidaitu. Saboda ana son sannan musulunci ya zauna, ka gani. To amma sai zamana wahala hatta kai zai cewa a alkur'ani ya samu mutane sun soma karɓar musulunci da ɗaiɗai suna zuwa daga ƙauyuka su zauna a ba su kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su zauna nan gaban manzo Allah kuma su zauna. Shine ake cewa muhajirina, wanda suka ƙaurato daga garin suka zo karɓar musulunci kuma suka zauna, kuma ake koyar da su yadda za su yi addinin musulunci. Abincin da muke ci shi muke ci yanzu. Muna cin tuwo, miyar kuka, muna cin miyar kuɓewa, muna cin miyar taushe, muna shan fura. Ba abin da almajiri ba ce sai dai bai samu. Gajala shine in an yi bara an samo, an ci an koyi sai a baje, sai da safe sai a ɗauko ta a zo bakin gargari sai a je ta, sai a gargasa sai a ta gasu. Shine ita gajalar na ce ma dafa wanda ya kwana kai
maka dafa shi aka ci shi kenan. Bayan su ai abincin da ake ci shine dai tuwo ne da dawa, ka gani, sannan akwai fura, akwai buski, fura busko, akwai gittere, duk waɗannan abincin almajirai ne, ka gani. To nan kuma yanzu kaga lokacin can wancan ba mu san shinkafa ba so dama, to sai yanzu ne shinkafa kuma ta zo da abinci iri-iri wanda ya faru a baya, ya faru a yanzu kai. Kamar lokacin da muna ɗalibai ana karantar da mu harari, risala, iziya, su ne ake karantar da mu a lokacin, a gane yauwa. Kuma ko yanzu da ka zo nan baka tarar ba, yau to shi ne wanda ake yi kenan. A lokacin da kuka yi karatu, na'am, yaya almajiri yake a wannan lokacin? Almajiri yana cikin ƙoshin lafiyarsa fiye da yadda kake zato, kuma ba tsana, yana cikin yadda, saboda ita zaman makaranta da muka yi a lokacin, mun yi zama ita zaman makaranta wato ba a sake samun zama irinsa sai dai in Allah ya ba mutum aljanna, saboda zama ne wanda ake yi ba ka damu da kowa ba, kowa bai damu da kai, kuma kowa cikin alhini yake, ka gane. Almajiri wanda yake da gurin malamin sa shi ne almajiri, wanda yake gurin malamin. Kamar yanzu waɗannan da ai gurin mu suke zaune ko, to ka ji yadda abin yake. Kuma sannan zamanin da muka yi wannan gwamnati ce ba irin ta yanzu ba, domin yanzu akalla tarihin da kake nema cewa nan makarantar a zo a ce me muke so a makaranta, mu zo mu nuna mace ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. An yi wannan ya fi so 30 a nan makarantar. Wanda yake zuwa da keke nan ma ya ce gashi aje a nuna mai abin da za a yi. Allah sai da ya komo da mota ma yake wuce bayan nan, a ce za a yi kaza, a ce za a yi kaza, a ce za a yi kaza. To ba mu san iyaka ba. Mu a takaice dai mu wannan aiki namu Allah kawai muka tata gaba, shi ke biya mana bukatan mu, shi ke kula da mu, amma babu wani abu da ke shigowa, babu albashin sati bare na wata. Wannan aiki muna ɗauke shi ne don Allah, Allah shi zai biya mu kawai, yauwa, amma ba wani taimakon gwamnati a ciki, a babu. Ne sana'ar malam? Ya? Wata sana'a ne da yake yi? Da yake ba taimako da ake samu? Ba wani sana'a mu da muke yi, kawai dai ya kace wani karan na kan fita a kaman Alhamis da Juma'a mukan fita yawon wa'azi kawai, shi ne kawai. Amma duk abin da ka gani nan namu dai na rayuwa to daga Allah yake zuwa. Mutanen annabi masu imani su suke taimakawa, kaji yawa, ko ta ko ina kuma muka samu wannan gudunmawa ta al'umma annabi, amma daga hannun gwamnati ba mu samun komi, saboda wannan shekarun da na gaya ma ba mu samun komai daga hannun gwamnati. Amma za a zo za a ce za a yi, za a zo za a ce za a yi, za a zo za a ce za a yi. Nan akwai wani lokaci na wasu 'yan mata, wasu samari nan suka zo suka zauna, suka ɗauki hoto kaza za su da kai abin malam ne. Tarihin da zan baka malam yana da iyaka, amma dai da wuya. To kaji tun da wata rana nan shi kansa Rabe mai garin Gama, ko wasu mutane suka zo masa, ya taso ya kasu na, akwai bayahudiya guda ɗaya, akwai mutanenmu guda 3, akwai mace kuma bahaushiya guda ɗaya, suka zo nan, suka zauna. Tun daga kwana can da kake gani har ya zuwa nan mota ce,
kawo kuma jib ce mota suka kawo suka aje. Kowa ya gani sai ce an kawo wasu malam kuɗi, an kawo wasu malam kuɗi, haka ake faɗi. Ka gani? To suka faɗi abubuwan da za su yi suka ce to muka ce to kenan. Ɗaya ba mu ƙara gani ba kamar shekara 6 kenan. To saboda haka wannan abu kawai dogaran mu Allah shine mafitan mu, kuma dama ya riga ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah zai ba shi mafita. To kaji wannan shine, amma babu wani abun da na gwamnati wanda za a ce yana shigo mana, babu. Yawwa wani irin canji aka samu a yanayin karatun allo da kuma yanzu, wani irin sauye-sauye aka gani? to ai an samu canji mana tun da karatun da aka yi, wanda baya na gaya ma abin da aka yi. Zama ne na daji da aka yi, kuma itace ake yi a zauna a karatu. Kuma aka soma karatun nan bayan an ci abincin nan sai an kai karfe 11 dare sannan a yi addu'a kowa ya je kwanciyarsa. Kuma da asuba karfe 4 nan za mu zo a jefa itace wuta ya kama, a kuma fito a kama karatu. Sai an kira a salatu a aji alina mu je a sallah a salatu, sannan shikenan aka zo a ɗan tawa kuma kowa ya je karya. Shikenan sai mai kiskali kuma sai ya tafi, kowa kuma sai ya nake. Wannan yanayi haka akai. Kuma konan garin lokacin can zamanin da ya wuce kana da tarihin layin tafasa nan, ko baka san layin tafasa ba? Wani layi ne can. To a lokacin yaro kaman 50 ne za mu je mu yi buya ta tafasa, zo da ita muke karatu a karfe 11 dare, kuma da ita za mu yi da asuba. To kaji kuma in rana ta yi yanzu za mu zauna a yi karatu kamar karfe 11 kuma mu yi addu'a kowa ya tafiyarsa, sai kuma karfe 3 nan kowa ya dawo nan a zo a kama. In la'asar ta yi a ajiye a zo a yi sallar la'asar, kuma sannan sake koma. Idan karfe 6 ta yi a addu'a kowa ya tafi, sai kuma karfe 8 a dawo, sai kuma karfe 10 a tashi. Wannan shi ne yanayin karatun da muke. Kalubale wanda muka fuskanta kamar dai a makaranta, wani kalubale tun da menene kalubalen da muka samu a lokacin, a hukuma tana bin mu kamar lokacin kaka ta yi abin mu har tsangaya a ce sai an ba da haraji, su zo da dawakinsu su kakkama sai an ba da haraji. Wannan shi ne kalubalen da muka gadon samu kafin Allah ya kawo wani juyi, harajin ma aka cire shi. An samu nasarori da yawan gaske kuwa sosai, saboda inda dalilin wannan daga Saudiya kanta balarabe ya aiko nan takarda na tafi Saudiya yadda ne wata 6. To nasarori daban-daban, kuma a cikin wannan karatu duk matan da Allah ya sa na aura ta hanyar Ƙur'anin dai sai dai a ce gata, sai dai in ba da sadaki kawai. Ka gani? Kuma a matsayin da ake yanzu da nake gani, kan ka gane na ce ni na ɗauki sutura na yi ɗinki, wallahi sai dai in ce maka kawai na yi, amma ba dan ba ni da shi ba, sai dai a kawo sababbi fil a fani. Wannan shi ne, kuma alhamdulillah mun wa Allah godiya. Dama la faƙara ba da wujudul ilmi, ji Muhammadu Rasulullahi. Bayan ilimi to ba za a samu wani talauci ba. In dai ka riƙe Qur'anin tsakaninka da Allah hannu bibi, to ba wani abin da zai zo ya dama ma. In ma ka ga wani abu ya to dai, to jarabta ce daga Allah kuma zai yaye ma. Wannan shine muka sani, kawai mu a nan muke tsaye. Da abin da muka ga ya taho kanmu lif muna nan
mun bar wa Allah kawai. Yawwa ku menene to mun bar wa Allah. Malamai na akwai malam Muhammad Allah ya mai ka'ida ya rasu. Ya rasu na ce nan Kano yake, nan Kano. Akwai malam Haruna shi kuma can muka zauna da shi a ƙasa Hadeja, shi ma Allah ya masa ka'ida ya rasu a Gashiwa, shi ya rasu. Ya gani sai malam Muhammadu, su malamai na dai su ne su uku. Sana'o'i ina almajiri na ne ko wace sana na iyakacin abin da za mu yi kawai ci abinci shi muke yi kawai. Muna iya zuwa miyo mu saro itace mu zo mu saida yan bukatunmu. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Adkhalna al jannata ma'al abrar. Ya aziz ya gaffaru ya rabbal alamin. ربنا فرج علينا صبرا توفنا مسلمين. ربنا فرج علينا صبرا ثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراه الركعا سجدا يبتغون فضلا من الله سيماهم في وجه من السر ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل كزرع نكر شجره فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ به الكفار. So